الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونستغيث به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan haduwa mai albarka a cikin wannan wata mai albarka yau muna ƙarshen yini na 10 ko a cikin watan Ramadan hijira tana da shekara 1439 wanda shine yayi daidai da 26 ga watan Mayu miladiya tana da shekara 2018 muna karatu kuma cikin suratul Isra ina ga mun yi aya ta 60 muka kwana ko za mu tashi aya ta 61 wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم wannan karatu sabuwar fakara ce wato wani chapter ne na karatu daban wanda Allah madaukakin sarki zai koya mana wasu darussa kuma malamai suna cewa wannan aya ko wannan kissa da zamu karanta tana nuna maka cewa wato hassada a rayuwar ɗan adam da wahala ta gushe ko kuma hassada a cikin ɗan adam abu ne wato azali tunda aka fara halittar ɗan adam aka samu hassada tsakanin wanda yake da fifiko da wanda ya fi kuma haka abin zai rinka tafiya sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya taimake shi da addu'o'i da kokari ubangiji ya gusar masa da wannan cikin zuciyarsa to sai Allah madaukakin sarki ya ba mu kissar abin da ya faru lokacin da aka halicci annabi Adam alaihi salam
Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, ka ambaci lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujuda wa Adam, fasajadu sai suka yi sujuda illa iblisa, sai iblis qala a asjudu liman khalaqta tina, sai yace yanzu zan yi sujuda wa abin da ka halitta wato da yunku ko da tabo. Asali Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, wato nan an ɗauki kissar daga bayanin inda aka umarci mala'iku da sujuda ba daga bayanin inda aka halicci annabi Adam ba alaihi salam. Malamai sun yi ittifaki cewa ba a yi wa kowa sujuda sai Allah. Kowaye zai yi sujudar, mutum ne ko aljanu ko mala'iku, ba za su yi wa kowa sujuda ba sai Allah. Sai dai idan ya zamo shi Allah ne ya ce a yi wa wani sujuda, to in an masa sujuda ba an yi sujuda saboda girmama wanda aka yi wa sujudar ba ne, an yi sujudar saboda girmama wanda ya yi umarni da a yi sujudar. Don haka a aikace akwai bambanci da wanda ya yi wa Allah sujuda da wanda ya yi wa wani sujuda, amma a haƙiƙa in dai Allah ne ya yi umarni da a yi sujudar, duka abu ɗaya ne, domin Allah maɗaukakin sarki shi ne ya yi umarni da a yi, kuma bin umarnin Allah shi ne ibada, ko ma yaya take, ko wanne mala'iku ne aka umarce su yi sujuda? Mala'ikun da Allah maɗaukakin sarki yake umurta su suna gudanar da ayyuka. Wannan shine galibin abin da malamai suka tafi a kai, wato mala'ikun nan da Allah ya ambata yace lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Mala'ikun da Allah ya sanya aiki wa ɗan adam suna kula da shi, daga masu rubuta ayyukansa da masu bashi security da sauran mala'ikun da aka ware su don yi wa ɗan adam hidima, su ne aka ce su yi wa annabi Adam sujuda. Hikimar yin wannan sujuda shine saboda shi Adam da shi da zuriyarsa Allah ya ba su wata daraja ta musamman kamar yadda za mu gani nan gaba, har ma darajar ta kai matsawar su mala'iku za a sanya su rinka yi wa ɗan adam hidima, su rinka bai wa ɗan adam security, su rinka kare ɗan adam. To shi yasa sai aka ce to da aka halicci asalin ɗan adam babanmu Adam, sai aka ce to su yi masa sujuda. Wannan shine abin da malamai suka faɗa game da sujuda. Sai kuma shi shaiɗan ya ƙi yin sujuda, ya ce a asjudu liman khalaqta tina, zan yi sujuda ga wanda ka halicce shi wato da taɓo. Farko wane ne Iblis, kuma menene dalilinsa na ƙin yin sujuda, ko ba haka ba? Akwai malaman da suka ce Iblis shi ma mala'ika ne a wannan lokaci, duk da yake tawilinsu ya saba wa abin da Qur'ani ya ce, don Qur'ani ya ce kana minal jinni fa fasaka an amri rabbi. Abdullahi ibn Abbas ya ce asalin Iblis ba mala'ika ba ne, wata ƙabila ce a sama tare da mala'iku ana ce musu jinnu. Iblisu ya zamo mai ibada a cikinsu mai ɗa'a, dalilin ibadarsa Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi ya haɗa shi da mala'iku. Saboda akwai malaman da suke da fahimtar ɗan adam idan ya yi ibada zai iya fin mala'ika daraja, saboda shi mala'ika ba a bashi mashi'a ba, shi ɗan adam an bashi mashi'a, an bashi dama ta ya saba wa Allah, amma ya ƙi saba wa Allah, ya bauta wa Allah, to zai iya fin mala'ika daraja. Shi mala'ika automatic aka yi shi, ba zai yiwu ba ma ya saba wa Allah, ba shi da mashi'a a cikin ransa, ba shi da ganin dama, ba shi da zaɓi.
to bisa wannan dalili sai aka kai shaidan cikin mala'iku. Wannan shine fahimtar malamai wanda alhamdulillah ita ce daidai. Waɗancan sun ce a'a shi ma mala'ika ne, domin Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati, inda ba mala'ika bane to da umurnin da aka bayar in ya kibi ba za a kama shi da laifi ba, domin asalin umurnin mala'iku aka baiwa. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, to in an ce iblis ba mala'ika bane to dan me za a kama shi da laifi, tunda umurnin sujuda mala'iku aka baiwa ba iblis ba. Kaga wannan tawilin nasu da ba nassi karbabbe ne, amma tunda akwai nassi Allah ya ce kana minal jinni fa fasaka an amri rabbih, don haka galibi waɗanda aka baiwa umurnin mafi rinjaye mala'iku ne, shi kadai ne ba mala'ika a ciki ba. Annadir kuma la hukuma lahu, inji malaman usul. Da haka tunda shi kadai ne a ciki ba sai an ambace shi ba, ko ba haka ba? Masu yawa mala'iku ne, shi kadai ne a ciki. Da haka ba sai an ce mala'iku da shaidan ku yi sujuda ba, saboda su ne majority. To wannan dalili shi yasa aka umurce su yi sujuda. Sai shaidan ya ce shi ba zai yi sujuda ba saboda an halicce Adam da tabo, shi kuma an halicce shi da wuta. Sai yake ga to ba zai masa sujuda ba. Malamai suka ce to wannan tawili ma da shaidan yayi shi ma akwai kuskure ciki. Wa ya gaya masa cewa wuta ta fi ƙasa? Shi ne ya sawwara da kansa. Sannan a haƙiƙa wuta ta fi ƙasa? Har Imamu Sha'arawi yake cewa kowanne abu ba a iya cewa ya fi wani abu sai lokacin da aka buƙaci ahammiyarsa, aikinsa idan ya zo, sannan za a gane muhimmancinsa, a iya kwatanta shi da wani abu. Amma haka kawai abu bai ji amfani ba, ba za a iya gane cewa ya fi wancan ba ko wancan ya fi shi. To sai malamai suka ce ai in haka ne ita wuta kanta ma, gayar wuta asalinta shine abin da aka hura ta da shi. Idan babu wannan ba wuta, ba zai yiwu ka samar da wuta ba abin da take ci, sai tana cin wani abu za a ganta. To duk abin da wuta za ta ci har a ganta a gane ita wuta ce, to ƙasa ce ta tsiro da abu. Kafin ma ita wuta ta ci shi a gane ita wuta ce. To don haka in an bi diddigi ma kenan wuta ƙasa ta fita, ko kuma ita ma asalinta ƙasar ce. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce masa meye? Qala ma manaka ko? Na? Qala ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya? Wato Iblis ya ce wa Allah madaukakin sarki, ya Ubangiji ba ni labari, hadha alladhi karramta alayya. Ara'aytaka kalma ce ta ru'uya. Ru'uya yawanci idan Qur'ani yayi magana da ita malamai suna fassara ta da ilimi, saboda malamai suka ce wasa'il na tabbatar da ilimi duka babu wasilar da ta kai gani. Hanyoyin da za ka bi ka tabbatar da abu babu hanyar da ta kai gani. Duk abin da ka gan shi ya faru to babu wata hanya da za a karyata shi, amma abin da ka ji baka gani ba yana iya zamowa ƙarya. Hatta abin da hannunka ya taba a in idonka bai gan shi ba, tana yiwuwa yanda za ka faɗe shi daban yake da in idonka ya gan shi. Amma abin da idonka ya gani to shine tabbataccen ilimi da zai zauna a zuciyarka ko a kwakwalwarka. Shi yasa yawanci Qur'ani yake amfani da alamtara alamtara alamtara. In yace alamtara sai malamai su fassara da alamta alam. Har ma Larabawa suke cewa laisa ma'al ainu ainu, wato laisa ma'al ainu ainu, wato tare da ido babu wani hanya na tabbatarwa kuma daban. Idan ido ya riga ya ga abu to ya riga ya tabbata,
babu wata hanya da za a bi a ce to kuma a bi wata hanya a ƙara tabbatar da abu. Kun ga Allah madaukin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, yace alam tara, ma'anarsa alam ta alam, saboda idan tara ta ru'ya ce ai lokacin da aka yi hadisar fil Annabi yana jinjiri sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ba zai yi ya gani ba, sai Allah ya ce masa alam tara, ashe ma'anarsa alam ta alam. To sai shedan ya amfani da wannan kalma yace hadal ladhi karramta alayya, kamar yana so ya ce ya ubangiji ba ni labari na ilimi akan wannan da ka girmama shi a kaina. La in akhartani, Allah in dai ka jinkirta mun ila yawmil qiyamati, zuwa ga ranar tashin alkiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, zan rugurguza zuriyarsa sai dan kaɗan. Malamai suka ce hatku yana ɗaukan fassarori guda biyu, ko dai lalata abu ta yanda ba zai yi wani amfani ba, har idan tsuntsaye suka cinye gonakai, larabawa suna cewa hataka tsairu azzar'a, wato tsuntsaye sun cinye gonaki gaba ɗaya. To don haka wannan kila shi shedan yake nufi, zai lalata al'amarin al'ummar annabi, ‘ya'yan Adam gaba ɗaya sai ‘yan kaɗan. Wasu suka ce a galaba ake nufi, ka yi galaba a kan mutum ta yanda za ka hana shi yin abin da ya kamata. Shaiɗan yana nuna wa Ubangiji cewa in har za a ba shi dama zuwa tashin alkiyama, to zai lalata al'umma ko kuma ‘ya'yan Adam gaba ɗayansu ta yanda ba za a samu mai bin Allah ba sai mutane ‘yan kaɗan. Shi ne ma'anar ƙala a ra'aita. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce masa idhab, ƙala dhahab, Allah ya ce je ka, faman tabi'aka minhu, wanda ya bi ka daga cikinsu su ‘ya'yan Adam, fa inna jahannama jaza'ukum, to lalle haƙiƙa jahannama ta zamo sakamakonku, jaza'an mahura, cikakken sakamako na wanda ya saba wa Allah. A nan ma malamai suka ce to Allah maɗaukin sarki da yake magana akan sakamakon shaiɗan sai ya ce jaza'ukum, bai ce jaza'uhum ba. Kenan Ubangiji yana ishara da cewa idan aka samu wasu mutane halakakku, to ba su kaɗai ne za su shiga wuta ba, sai an haɗa da wanda ya halakar da su. Shi shaiɗan duk saƙon da za a aikata a shiga wuta ba shi yake aikatawa ba, ko ba haka ba? Shi dai zuciyarka zai shiga ya riya maka cewa ka aikata sabo, amma shi ba zai aikata ba, ba za a gan shi ya aikata ba. To amma duk da haka waɗanda suka aikata sako za su je wuta, to ranar da za su shiga wuta tare da shaidan za su shiga, saboda shaidan ne ya halakar da su. Allah ya samu dace. Shi yasa yace jaza'ukum jaza'an mafura. Me gaba? واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. يا الله يتي واستفزز من استطعت منه، kaje ka wautar da manista'ata duk wanda zaka iya minhum daga cikin su da sautika da sautinka. Wasu malamai suka ce sautin shedan kayan bushe-bushe da kayan wake-wake da kayan kiɗa, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya fassara su ne sautin shaidan. To da wannan saututtukan nasa zai yi amfani, Allah ya ce wa ajliba alaihim, kuma ka zaburar da su bi khailika
zaburarwa irin wacce mayaki yake yi wa mutane idan ana kan doki, wa rajilika ko kuma ka kora su, korawa irin ta mai bin abu da kafa yana korawa, kowace hanya za ka bi, wa sharikum fil amwali kuma ka yi tarayya da su cikin dukiyoyi. Wasu malamai suka ce tarayyar shaidan cikin dukiyoyi shine ka shiga a cikin harkan neman su, ka hana su samun halal, ka yawaita musu neman haram. Wasu suka ce idan sun samu dukiyar ka sa su batar da ita cikin sabon Allah, kar su batar da ita inda za ta amfane su. Wala auladi, ka yi tarayya da su cikin ‘ya'yansu, ta yanda ba za su haifi ‘ya'ya ba sai an samu ‘ya'ya na haram da halal cakuɗe cikin zuriyarsu. Wasu ka ce sharikun fil auladi, hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, duk wanda zai sadu da iyalinsa in bai yi addu'an nan ta saduwa ba, shaidan yana tarayya da shi su sadu tare, wannan kuma yana tasiri akan ɗan da za a haifa. Wasu malamai suka ce shi Allah yake nufi ana, wasu suka ce a'a abin nan shaidan zai zayyana wa mutane yawan zinace har za a samu iyaye suna da ƴaƴan da a asali ba nasu bane. Da wannan wasu malamai da suka fassara ayar da zamu karanta a nan gaba, abin nan yawma da kullu unatin bi imamihim, suka ce ma kowanne mutum imamihim da za a kira shi da shi a ranar tashin alkiyama za a kira shi da sunan mahaifiyarsa ne, domin akwai mutumin da ya rayu a nan duniya babansa ba babansa bane, amma babu wanda ya taɓa rayuwa mahaifiyarsa ba mahaifiyarsa ba ce. Don haka a lahira sai a kira su da sunan iyayensu mata, saboda iyayensu maza ɗin sai an yi bincike, akwai abin da ya faru a duniya wanda ba a sani ba, wallahu alam. To wannan dai shine musharaka cikin dukiyoyi da kuma ƴaƴa. Wa iduhum, Allah yace kai musu alkawarin naka na ƙarya. Wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, ba komai shaytan yake wa mutane alkawari ba sai rudi. Tunda aka faro ayan nan, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika ko wa ajlib bi khaylika alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikum fil amwali wal auladi wa'iduhum, duka umurni ne ake baiwa shaytan. Menene matsayin wannan umurni da Allah yake baiwa shaytan? Idan umurni ne na hakika Allah ya baiwa shaytan, to wannan umurni aikata shi ba zai zama sako ba, ko ba haka ba? Don haka malamai suka ce a'a, umurni ne mai nufin tahdidi, kaman ka gaya wa mutum abin da ya kamata a yi, ka matsa ya ƙi yarda, sai ka ce masa to je ka yi yanda kake so. Kenan ba kana bashi umurni ya je yayi yanda yake so bane, kana tahdidin sa ne akan in yayi yanda yake so akwai abin da zai iya faruwa. Wannan shine irin wannan umurni da Allah ya baiwa shaytan. Allah ya ce duk abin da shaytan zai yi wa mutum alkawari a cikin ransa ya riya maka, idan kai kaza ne zai faru, rudi ne, gurur ne. Akwai ranar da shi kansa shaytan zai wofintar da kansa daga mutane. Idan an tsine wa shaytan albarka, aka tsine wa mabiya shaytan albarka, aka sa su a wuta, an ce shaytan zai tara su a wuta ya hudu ba. wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shaytan in an gama hisabi gaba daya an shiga wuta, yan wuta sun yi ta tsine masa, kai ka jawo mana muka shiga wuta, yace to ku zo, Allah ya muku alkawari na gaskiya zai shigar da ku aljanna, ni kuma na muku alkawari na ƙarya, na nuna muku kaman duniya gaskiya ce, na rudar da ku kuka bi duniya har kuka mutu. Wa wa'adtukum, na yi muku alkawari fa akhlaftukum, na saba alkawari. Yace amma saba muku alkawari da nayi
wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Alƙawarin da na saba muku ba wanda na je gidansa na kama hannunsa na jawo shi, ba wanda na je shagonsa na kama hannunsa, ba wanda na tusa ƙeyarsa ƙarfi da yaji na ce ka je ka yi zina, ba wanda na ce masa wani dole sai ka ci haram, ba wanda na ce masa yayi zalunci ƙarfi da yaji, ko ba haka ba wanda na sa shi. wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum, kiran ku ne ku zo ku bi ni fastajabtum li, ko kuma kuka ansa kirana. Da haka kar ku zaurge ni yau, walumu anfusakum, ku zargi kanku. Ma ana bi musrifikum wa ma antum bi musrikhiya, yanzu da ni da ku duk muna cikin wuta, ku ba za ku amfana min da komai ba, ni ma ba zan iya amfana muku da komai ba, da ni da ku duka an zama taron lalatattu. Allah ya sauwake. Wanda aka yi wannan huduba da shi to tabewa ta tabbata kan Allah ya tsare mu. Abinda muke fata ya Allah, in alkiyama ta tashi a gafarta mana zunubanmu mu shiga aljanna. Allah ka raba mu da hanyar shaidan. Mu je gaba malam. inna ibadi laysa laka alayhim sultan wa kafa bi rabbika wakila. To ubangiji yana da wasu bayi wanda sun fi karfi shaidan. Shi Allah madaukin sarki da kansa ya faɗa, inna ibadi, lalle haƙiƙa bayina na ƙwarai. Abdullahi ibn Abbas yace su ne muminai waɗanda suke kan hanya ta ƙwarai. Allah yace wa shaidan laysa laka alaihim sultan, baka da iko a kansu, ba za ka iya halakar da su ba saboda suna rike da Allah. Duk abin da ya same su ba su bar Allah ba, duk abin da ya same su karantarwar shari'a suke bi, ba sa yarda su bi son zuciyarsu. An ce su waye waɗannan bayin Allah, menene siffarsu? Su ne waɗanda suka rinjayar da abin da Allah yake so akan abin da ransu yake so. Bawan Allah na ƙwarai, duran da aka samu ga abin da ransa yake so, ga abin da Allah yake so, to zai yi ƙoƙari ya bar abin da ransa yake so ya bi abin da Allah yake so, ko da ran nasa ba ta son bin abin da Allah ya ce ko abin da Allah yake so. Wannan shine siffar bawan Allah na kwarai. Shi yasa ubangiji ya ambace su cikin suratul furqan, yace wa ibadur rahmanil ladina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bayin Allah sune masu tafiya a bayan ƙasa a hankali, suna tafiya cikin nutsuwa saboda ba su ga wani abin tashin hankali ba game da tafiya a bayan ƙasa. Ba su da wata damuwa game da duniya, ba ta ruɗe su ba, ba ta zauna musu a rai ba, balle ta firgita su, ka gansu cikin firgici suna neman wani abu, suna tafiya cikin nutsuwa. Wa idza khatabahumul jahiluna, in jahilai suka yi musu magana irin ta jahilci, kowace iri ce, zagi ne ko bakar magana ko magana irin ta jahilci, kalu salama, sai su mai da magana ta aminci. An gane ko? Malamai suka ce idan mutum ya yi maka mummunar magana, kai kuma kana tare da magana mai kyau, to karka yadda ka jefar da taka magana mai kyau saboda wani ya yi mummuna. Ya za ka yi ka jefar da taka mai kyau? Shine idan ya yi maka mummuna kai ma kai masa mummuna, to ka jefar da taka, kuma ka shiga ajinsa kun zauna. Amma in ya yi mummuna kai kyakkyawa, in za a yi haka sau 1000, darajarka ta ƙaru a kan tasa sau 1000. Ya faɗi mummunar magana, kai kuma ka faɗi kyakkyawar magana. Ya faɗi mummunar magana, kai ka faɗi kyakkyawa. In za a yi sau 1000, ka fi shi daraja sau 1000. To haka ibadur rahman suke, wallazina yaquluna rabbana sarif anna azaba jahannama inna azabaha kana garama. Suna addu'a a rayuwarsu gaba ɗaya, Allah madaukin sarki ya raba su da azabar jahannama, saboda ita azabar jahannama ko kana ibada sai kana haɗawa da addu'a.
domin annabi ma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama an yafe masa zunubansa gaba da baya tare da ma ba shi da zunubi, amma yana neman tsarin ubangiji daga azaba. Don haka mumini ba zai gushe ba, yana ƙoƙari wajen yin ibada kuma yana ci gaba da addu'a Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi daga azabar jahannama. Wa kafa bi rabbika wakila, ubangijinka ya isa ya zama wakili, wato mai kula da bayinsa. Mu je gaba malam. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. ربكم ubangijinku allazi yujzi lakumul fulka, shine wanda yake tafiyar muku da manya-manyan jirage fil bahri, wato a cikin teku, litabtaghu min fadlihi, don ku nema daga falalar Allah. Duk da iska da injina da ake sawa jiragen da komai da irin tsari da aka yi musu, ikon Allah ne yake tafiyar da su. An gane ko? Ubangiji ne ya sakkara wa ɗan adam su. Shi yasa a gaba za mu karanta wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam, wato da ya ce ya girmama shi, kamar yadda za mu gani nan gaba. Ya hore masa jiragen ruwa manya-manya, mutum ɗaya ne yake tuka su wani lokaci, suna tafiya a cikin teku, don ku nemi falalar Allah. Innahu shi Allah kana bikum rahima, ya kasance mai tausayin ku ne. A wani hadisi an ce ƙasa ta ce ya Ubangiji, ka bani dama in kece in tsage ‘yan adam su fada ciki na su nutse. Ubangiji ya ce me yasa? Suka ce saboda suna cin ni'imarka amma ba sa maka godiya. Sai ya ce naji. Sama ta ce Ubangiji ka bani dama in fado a kansu in halakar da su. Ubangiji ya ce me yasa? Saboda ‘yan adam suna cin ni'imarka amma ba sa maka shukura. Ya ce naji. Ruwa ya ce zai yi ambaliya, iska ta ce za ta halakar da ‘yan adam, saboda dukansu, dutsuna ma suka faɗi haka, saboda sun ga yanayin ɗan adam. Allah ya ce ku ƙyale ni da abin da na halitta, kuma ba ku kuka halicce su ba, da ku kuka halicce su da kun tausaya musu. Ni na halicce su, na san abin da na sa musu na sha'awa a cikin zukatansu. Shi yasa duk wannan zunubi da suke aikatawa, idan sun tuba zan gafarta musu. Allah ya sa mu dace. Innahu kana bikum rahima, lalle hakika ubangiji ya kasance game da ku ya bayin Allah mai jin kai ne. Allah ka sa mu dace. mu je gaba malam. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وإذا مسكم الضر Allah ya ce idan wani ciwo ya same ku, wani abu marar daɗi, fil bahri kuna cikin teku, kuka ga jirgin ruwa zai nutse, za ku halaka za ku mutu. Al'adar kafirai masu bautar gunki, dalla man tad'una illa iya, duk wanda kuke kira, duk wanda kuke bautawa, duk me da kuke faɗa, dalla sai ya ɓace, ba wanda za ku kira yanzu illa iyahu sai Allah. Wannan shine al'adar kafirai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafinsa Kitabut Tauhid yake cewa kafiran zamanin yanzu mushrikai, shirkar da suka yi, mushrikan zamanin Annabi masu bautan gunki ba su yi irin ta ba. Su na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam masu bautar gunki, idan aka shiga rintsi barin gunki suke, sai su kama Allah, dalla man tad'una illa iya,
falamma najjakum ila albarri a'radtu wa kana al-insanu kafura. Wannan shaidar ubangiji ne akan su. In Allah ya tseratar da ku kuka taka ƙasa, kun fito daga ruwa kun taka tudu, a'radtum sai ku bar Allah kuma ku kama gumaka. Amma a cikin ruwa da jirgi ya fara tangal-tangal, ba lata ba uzza ba hubal ba manata sai Allah kawai. Mu kuma yanzu mutum zai fada musifa ya rinka kiran shehu, ko ba haka ba? Zai yi tuntube ya rinka kiran shehu. Mota ta saki hanya tana ta tsalle yana kiran shehu. Duk abin da zai yi shehu. Shi yasa yace to kafircin da su suka yi, shirkan da waɗannan suke yi, waɗancan ma ba su yi shi ba. Akwai wata tatsuniya tun muna yara muka karanta ta Umaru Mu'alkamu. Wani mutum ne da ake ce masa Umaru Mu'alkam. Ana ba da labarin shehu dan Fodiyo. Wai wata rana shehu yana karantarwa a cikin almajiransa, sai ya ce musu ku yi haƙuri an kira ni ina zuwa. Da ya fita haka suka daina ganinsa. 'Yan mintoci yana dawowa sai suka ga hannun rigarsa duk a jike da ruwa, yana matsa ruwa. Suka ce me ya jika maka riga? Ya ce an kira mu ne, wani ne zai nutse a cikin teku ya kira ni, na je na tseratar da shi. Daga Sokoto ba? Sokoto ba teku. Tatsuniya ce aka rubuta, kar ku je an danganta ta da shehu ku ɗauka wai shehu abin ya faru da shehun da gaske. Shikenan ana nan shi kuma Umaru Mu'alkamu da ya tsira sai ya yi alkawari wata ran sai ya kawo wa shehu ziyara. Shikenan wata ran shehu yana zaune da ɗalibansa sai aka ga bako ya zo. Ya zauna aka gaisa da shi, aka tambaye shi daga ina yake, alamarsa kaman bako ne shi, balarabe ne ma yace ai ni ne ka tseratar daga nuta a cikin ruwa, shi ne yasa na zo in ziyarce ka don in maka godiya ta musamman. Yaushe ne aka yi haka? Ya faɗi rana ya faɗi lokaci. Wai sai ɗaliban shehu suka ga yayi daidai da ranan nan da ya ce musu ina zuwa, ya je ya dawo kuma rigarsa a jike. Kun ji wannan tatsuniyar ko? To irin wannan tatsuniyoyin ake tara mabiya ɗariƙun sufaye ana karanta musu. Shi yasa mahaukata daga cikin su wawaye su kuma su ɗauka su nemo ganguna su haɗa sai su yi ta tona asirin malamansu. Su malaman sun karantar ne a masallaci don su ƙara wa kansu girma, su ma a yarda suna da irin wannan walittakar, su ma za su iya tseratar da wanda ya nutse a kogi, za su iya tsamo wanda ya faɗa cikin rijiya a yi ta bauta musu. Su kuma wawaye in suka je su ɗauka su sa a kiɗa, wai za su yaɗa darajar shehu. Amma waɗannan maganganu da kuke je ana faɗansu a kaset, ba yanzu aka fara faɗansu ba. Kullum muna faɗa littafin da yake magana akan cewa wai Sidi Abdul Qadiri ya hana mala'iku su doki wani bawansa a kabari saboda bawan nasa bai san Allah ba, amma ya san shi. Ya mutu, mala'iku suka zo kabari suka tambaye shi, Allah ya ce bai sani ba. Abdul Qadiri, wa ma nabiyuka Abdul Qadiri, wa ma qiblatuka Abdul Qadiri, wa ma duk a tambayan da aka mar Abdul Qadiri. Za a fara dukansa sai Abdul Qadiri ya shigo kabari ya ce ku jale shi. Kun gane ko? To yaya Allah ya aiko mu mu tambaye shi bai ansa ba, ga azabar da aka ce amar zaka ce a bari yace ku bari. Ai in bai san Allah ma ya san ni kuma ni na san Allah. Suka ce to mu ba za mu bar umarnin Allah ba. Wai yace musu idan ba su bar wannan bawan nasa ba, to zai kama mala'ikan mutuwa. Duk rayukan da ya ɗauka yau zai kwace jakar, ya zazzage rayukan duk su dawo. Duk wanda suka mutu a yau ne sun tashi.
inji Abdul Qadiri, yayi tahdidi yayi barazana, wai shine ubangiji ya kira mala'ikun cikin kabari yace ku kyale shi kar Abdul Qadiri yayi mana barna. Wannan shirme da barna da iskanci da rashin kujja, Sheikh Nasiru Kabara shine ya fassara littafin daga Larabci ya mai da shi Hausa tun a zamaninsa. Yau mutuwarsa shekara nawa? Don haka ba magana ce ta yau ba, yanzu ne take bayyana, amma tun dama akwai ta a rubuce cikin littattafansu. Kuma ka je ka duba Fuyudatur Rabbaniya, a farkon littafin abin da aka ce gaba ɗaya abin da yake cikin littafin nan wahayi ne, babu magana daga wani. Shi Sidi Abdul Qadiri, duk da malamai ba su gamsu cewa Sidi Abdul Qadiri shi ya rubuta Fuyudatur Rabbaniya ba, ana ganin shi Sidi Abdul Qadir mutumin kirki ne, duk rubuce-rubucen da aka yi a bayansa danganta masa aka yi, kamar yadda aka danganta wa Shehu Usman Dan Fodiyo maganganu. Akwai malaman da suke da wannan fahimtar, amma a cikin Fuyudatur Rabbaniya ta aka yi duka abin da ke cikin abin nan wannan littafin wahayi ne. Kuma haka Ibn al-Arabi ya faɗa cikin littafinsa Al-Fusus wal Hikam, yace gaba ɗaya littafin shi ba daga Qur'ani ya ɗauka ko daga hadisi ba, duk abin da ya faɗa ciki wahayi aka ma. Kuma a zamanin sa da aka fassara littafin zuwa harshe 50, harsuna 50 na duniya. Littafinsa Al-Fusus wal Hikam da Al-Futuhatul Makkiyya duka shirme ne da tarin irin waɗannan tatsuniyoyi na rashin kunya wa Allah, reni da ba za ka iya yi wa yayanka ba ko ɗan uwanka wanda ya fi ka da shekara ƙwaya ɗaya, ba za ka iya masa wannan renin ba. Ɗan adam mai kashi da fitsari ya zauna yi wa Allah wannan reni, a rubuta a cikin littafi. Mutum ya ce wa mutane ya ɗauke musu sallah, kar su yi in an je gaban Allah. Wai mutum ya ce in ba a sa kwame nkurma ko ironsi a aljanna ba shi ma baya so. Wai in ba a sa Yakubu ga wani a aljanna ba to shi ma baya so. Hujjarsa guda ɗaya, Yakubu ga wani shine yayi wa Sheikh Ibrahim Kaula a izini ya zo Najeriya ziyara. Kuma Sheikh Ibrahim Kaula ya ganshi sun haɗa hannu, don haka shi dan aljanna ne, tunda ya haɗa hannu da Sheikh Ibrahim Kaulaha. Wannan shine dalilin kawai. Kaga wannan rashin kunya ne da ta'addanci wa addini. In dai akwai mutumin da ganinsa kawai zai yi qualifying ka shiga aljanna a duniya, in za a samu irin wannan mutumin ai Annabi Muhammad ne. Shi da kansa babu inda Allah ya ce ganinsa a duniya zai yi qualifying ka shiga aljanna, ba ganinsa ba, ko sallah kai a bayansa wallahi sai ka yi imani. In ka yi sallah ba imani ba za ka shiga aljanna ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran munafukan Madina a bayan Annabi suke sallah, ba a bayan limaminka da bai iya kabli da badi ba, a bayan Annabi suke sallah. Amma Allah ya aiko aya cikin Qur'ani, tana nan cikin suratul Tauba cewa 'yan wuta ne. Imagine mutumin da yake sallah a bayan Annabi, Allah ya ce mar dan wuta. Don me? Ba shi da imani, sallar kawai yake amma ba imani a ransa. To amma a ce ga wani mutum kuma abin nan shi in ka gan shi kawai da ido ko baka yi imani ba za ka shiga aljanna. Allah ya sauwace, Allah ya sa mu dace. Dalla man tad'una illa iya, Allah ya ce falamma najjakum, lokacin da Allah ya tseratar da ku ilal barri, zuwa ga tudu, kuka taka ƙasa a arabtu, sai ku juya wa Allah baya. Wa kana al-insanu kafura, shi mutum dama mai yawan butulcewa ubangiji ne. Kullun sai Allah ya masa ni'ima, amma kullun sai ka ji yana kukan wani abu. Idan ka same shi yana kukan yau wani abu, to gobe in Allah ya bashi abun, to jibi kuma ka je ka tambaye shi, zaka ji kuma ya canja kukan kuma ya koma wani abu, ko ba haka ba? Idan yau aure yake nema, gobe Allah ya bashi, in ya samu auren to jibi in ka je ka tambaye shi kuma zaka je yana kukan cefa ne.
in ya samu cefanen kuma gata zaka je yana cewa gidana ya mun matsi, in an ba shi gidan zaka je yana cewa yana neman motar hawa. Babu mutumin da zaka same shi ba shi da bukata, to ina ma laifin a ce muna yi wa Allah godiya sannan sai mu nemi bukatar tamu. Sai ka yi wa Allah godiya, ka gode masa akan abin da ya baka, sai kuma ka nemi ƙari, to da yana da kyau. Ina Allah ya ce wa kanal insanu kafura, mutum mai yawan butulci ne. Mu je gaba malam, ko lokaci yayi? Haba. To za mu kwana nan insha Allah. Mun zo za mu tashi aya ta 68 gobe. Allah ya samu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am. Allah ya saka da kai. Amin. Akwai tambayoyi da dan yawa. To na fara malai kwana nan dan karanta kadan. Sai ayi addu'a. Daga ta farko malam ta ce lokacin da ina budurwa in na sha azumi iyaye na ba ka cewa na rama domin ana da kamar bai gama wajabta a kaina ba tun da ban yi aure ba, to kuma ba ta san adadin wanda ta sha irin wannan wanda ba ta ramawa ba, yanzu kuma da yake tana zuwa makaranta da wajen karatu ta fahimci cewa dai mace ta riga ta fara al'ada to azumi ya wajaba a kanta, to shine take tambayar azumin bukan da ta sha a baya ya za ta yi da yanzu, za ta rama su ne ko kuma abin ba mu amma sarar? Idan ta rama babu laifi, amma ba dole ba ne. Lokacin da dai ta fahimci hukuncin a hakikansa, daga nan za ta rike ta ci gaba. Amma in ta rama saboda ihtiyadi don kamar malikiya wani lokaci sukan faɗi wannan, to ba za a ce ta yi kuskure ba, ta ƙara kwantar da hankalinta in azumin kaɗan ne, amma dai ba lalle ba ne sai ta rama, ta kiyaye gaba kuma a yi gaba. Allah ya samu dace. Sai ne tambaya wacce ta ɗanyi kama da wannan, ita kuma tana tambayar malam ya yi magana akan balagar ɗa namiji a galibin malamai sun ce shekara 15, to ta ɗaya mace ba ita ma 15 ɗin ne ko kuma da bambanci? A'a, na ya mace akwai bambanci. Galibi mata ba su kai 15 ba suna balaga, don haka a duba alamu abin da zai tabbatar da balaga, al'ada ko mafarki, a dogara da wannan. In ba a same shi ba har ta je 15, to in ta je 15 sai a kaddara mata ta balaga. Sai mai tambaya ta gaba tana tambaya akan cewa mace tana azumi sai tana dafa abinci sai ta manta ta dandana wani abu kuma sai ta haɗe, ta ce to yaya azuminta? Azuminta yana nan insha Allah. Wannan ita ce magana da tafi zamowa daidai kuma ita ce wacce tafi sauki. Azuminta yana nan, ba abin da ya same shi sai ta ci gaba da azuminta. Wanda ya ɗanɗana da gangan shine zai rama azumi, wanda ayi da kuskuren mamalikiya sun ce ya rama, don haka in ya rama babu wani abu, daidai ne. Amma dai abin da ya fi inganci a hadisi shine babu komai a kansa. Da tambaya ta gaba ita ma mace ce take ya halatta mace tana cikin jinin al'ada ta ɗauki alƙur'ani? Gaskiya abinda malamai galibi suka tafi a kai, duk da babu nassi sarihi a kansa, shine mutumin da ba shi da tsarkin da ya kai matsayin na alwala, to kar ya ɗauki alƙur'ani. Illa iyaka idan har mutum ya bugi kirji ya ɗauka ɗin, to kuma tabbatar da haramci a kansa da nassi, wannan kuma yana da wahala, don maganganu ne masu zurfi, musamman in kun duba cikin majmu'ul fatawa ibnu taymiya yayi maganganu, kuma har yanzu akan sa malaman saudiya suke tafiya cewa wanda ba shi da alwala kar yana daukan qur'ani, kuma wannan ya fi tabbata wajen girmama qur'ani. In wani dalili ne na larura sha'anin kaura ko qur'anin ya fada cikin wani abu, ko za a dauke shi daga wani guri, ko wani dalili na dole, sai a dauka ko ba tsarki dan a gyara shi. Amma dai mutum zai dauka ya bude yayi karatu, ya kamata ya zama yana da tsarki. In babu to ya samu wani juzu'i ya dauka.
na'am. malam ta ce ni ne muka samu matsala da mijina sai ya hana ni zuwa masallaci sallah bayan na fita kuma sai na fito ana bayan ya fita ya tafi masallaci to yanzu kuma shi ne abin yake damunta wannan saba umarnin da kai mai hukuncin ta. Idan namiji ya hana matarsa zuwa sallah idan akwai maslaha dalilin da yasa ya hana ta wata fitina ce ya hango wata zahira ce ta bayyana ya ga akwai matsala wajen tafiyar ta sallan nan ya hana ta to za ta hannu kuma in ta fita ta yi sako. Amma idan babu wani abu da ake tsoro to annabi ya ce la tamna'u ibadallahi masajidallahi kada ima Allahi masajidallahi kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallatan Allah. Amma in an gano fitina tun zamanin Aisha tana da rai tace da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga fitinar da mata suka haddasa yanzu da ya hana su zuwa masallaci. An gane ko? Haka namiji in ya hango akwai wata fitina matarsa ba mai natsuwa bace ba mai kamun kai bace ya hana ta zuwa to sai a hakura in ta fita ta yi sako. Amma in babu wannan tana da damar ta je masallaci ko ba da izinin sa ba. Sai mai tambaya ta gaba yace malam kwanan baya an yi magana akan matsalar aure ko tsadar aure yace amma ba a samar da mafita ba ta bangaren iyaye da kuma bangaren mata. Shawara yake bayarwa mai zai hana wannan kungiya mai albarka ta samar da wani kwamiti wanda za a ringa tantance waɗanda za su yi aure ba za su tsawwala ba, ma'ana su samarin ba za a wahalar da su wasu iyayen da su ba wai ko da dan wani abu ne suka tura iya matar da su ko yar katifa aka ba shi ma ya dan bayar da wasu rikimin sa 30 sai a kuka na abin. To maganan nan tasa dai tana kama hankali. Gaskiyar magana bai kamata matsala kullum ana ambatonta da baki ba a ɗauki wani mataki na ɗabbaka ta ba. Kuma mu muke ta tutiyar sunna izalatul bid'a wa ikamatus sunna ko ba haka ba. Duk da yake wannan matsala in ana so a ci nasara sai hukuma ta shigo ciki, amma misali mu a haddinmu na ƙungiyoyi za mu iya yi. Mutanenmu waɗanda suka sha sunna suka ƙoshi za mu iya yin kwamiti. Yaya kana da awar sunna an zo auren yarka kuma ka shiga kogin al'ada tsundum? Kaga babu laifi a yi wani kwamiti wanda in an ga mutum ya karkace a ce to wane mu fa sunna muke kira a zo a bi, don haka ka yi ƙoƙari ka tabbatar da sunnan nan a tabbace. An gane ko? Kai ma mai nema ka tabbatar da sunna a tabbace, shi ma mai bayarwa ya tabbatar da sunna a tabbace. Yaya ne tabbatar da sunna a tabbace? Bari mu ji kaɗan. Kai mai nema kar ka kawo komai sai sadaki. An gane ko? Amma kai za ka nemi ɗaki, kai za ka nemi gado, kai za ka sayi kayan abinci, kai za ka sayi duk abin da ake bukata a gida wanda za a yi amfani da shi, ka je ka saya gwargwadon ƙarfinka. An gane ko? Ka kawo sadaki, kar ka kawo akwati, kar ka kawo komai. Shi kuma uba shi ma in zai tabbatar da sunna wannan sadaki yana da dama ya saya wa yarinya shimfiɗa. Abin da ya shafi zanin gado har zuwa katifa uba yana da damar ya saya, ba wajibi bane akan shi, amma annabi yayi. Amma malamai ba su dauke shi a babin wajibi ba, yana da damar ya saya ko ya ki saya. Ya wanke yarinya ya sa mata kaya mai kyau ya shafa mata turare ka turo a zuwa dauke ta ko ka zo ka dauke ta, amma ba za a kai maka ita da komai ba. Kai za ka shirya gidanka tsaf, kuma ba za ta je da ko magi kwaya ɗaya ba gidanka. Wannan shine sunna. An gane ko? Da haka sai mu fara ɗabbaƙawa. Ina fatar wannan ƙungiya mai albarka ta shafa wa idanta toka, a samu wani
ya yi kukan kura daga cikin waɗanda suke jagorori wanda za a yi koyi da su, ya fara ɗabbaka mana wannan sunna a gidansa. Wallahi tallahi ku saurara ku ji, duk wanda ya dage ya ci goro ya shafa wa idansa toka ya ɗabbaka wannan sunna, wallahi ladan da zai samu Allah ne san iyakacinsa, domin sunna ce matacciya wanda al'adu suka kashe ta. Duk wanda ya raya ta, to duk wanda ya biyo bayanka har yaushe ne ba mu san iyaka ba, kana da lada ko ka mutu cikin kabari ladan sai ya same ka. Kuma duk yarinyar da ta baiwa iyayenta haɗin kai aka yi mata irin wannan aure, to wannan yarinya ta zamo tauraruwa a cikin rayuwarta ta aure da 'ya'yan da za ta haifa. Insha Allahu ba za ta ga abin da ba ranta baya so ba, dan mun rinka bulbula mata addu'a kenan. Duk matar da ta baiwa mijinta haɗin kai aka yi wa ƴarsu irin wannan aure na sunna, to wallahi za mu yi ta musu addu'a saboda sun ɗauki matakin rage mana musiba da bala'i a cikin al'ummarmu. Allah ya samu dace. Mu je gaba. Malam wannan shi ma addu'a yake nema, sai ce yana da yara ɗan mata guda 8 da wasu a gida, yana neman a sa za addu'a. Ya ce yana gaya wani dattijo shi kuma ya ce yana da 12. Don haka duka suna bara addu'a, kuma duka sun fita aure, suna fatan Allah ya kawo musu kazaje na gani. Don haka akwai masu bara addu'o'i da yawa, wata ma ko wani ya ce addu'ar ba a nan kaɗai ba, har a gida a taimaka masa da addu'a. To alhamdulillah, ni ma ina fata a taimaka min da addu'a. Waɗannan mutane masu bukatu muna fata Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu. Mu ma bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Ya Allah, muna tawassuli zuwa gare ka da wannan aiki na alkhairi. Ibadun da muka gabatar tun daga azumi da sallah da karatu, ya Allah, muna tawassuli da waɗannan ibadu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Waɗanda suke da bukatu suka yi mana kyakkyawan zato suke neman mu roke ka, ya Allah ka biya musu bukatu. Allah ka biya musu bukatunsu ba don mun isa ba, ya Allah, saboda kyakkyawan zato da suka yi mana. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمرنا آخرة، وخير أملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.